Ba shi ba dan jarida bane ba. Kawai ya bude gidan rediyon sa ne kawai na ra'ayin kansa. Na san inda ya sa gaba ko dan jarida ne. Ni dai a waka na can yana yi ta gidan biki. Kaga zuwa zai yi min wasu tambayoyi na a ra'ayinsa ikilkile da dariya ya aka yi za a yi kaza to kaza za a yi kaza. Shi ne dalili. To yanzu ya ka gani ne sana'a kaza. To shi ne abin da zai min wannan tambayoyin. Kuma na gina ce. Kuma in mutum yana jin shi da zara da ba. To ai kowa ma shi ne. Dama riga kala biyu ce da ta kirki da ta rashin mutunci. Kaga tun da zage tukuntawa kadar a'i duk wani wanda ka sani ana zara da abokanai na ne ina zuwa gurin su in busa in na ga dama. Yanzu ma fa na fara yin wannan abun fa sakon NSA National Security Advisor. Yau shekara 35 ka gaya min wani abu da harkar ta kawo na ci gaba wanda al'umma za su shiga su sha inuwarsa na 200,000 ka kawo min shi. Shine ciyaman rana ya zo ya haɗa taro ya ce su zo a tafi a baya kenan aka haɗa tatin suka ga cewa kamar su ba za su yi mabiyayya ba su yarda da Allah ɗaya ba ne kuma ya fi su na faɗa ba na jin tsoron kowa sai Allah me za a yi min kura ta za a yi daga indasirin ko an riga ni shigowa gudunmuwan ma da na ba harkar fim na akwai wanda ya bada ita zan gaya ma wani abu fa talaka shi yake ganin girman tsire. Kuna tare da ainihin ni kai na jarumin ku Musa Abdullahi mai sana'a. To ni dai rayuwa ta dai ba a zuciyata ba na tare da kowa wani in sa wani a raina ko kuma idan wani yana wani abu in sa shi a gaba ko in ga abin da yake ya dame ni. A karɓo motoci a karɓo waye su kasa ijunan su raba. Wasu daga cikin yan kani ban ce ko gawa na ba. Wasu daga cikin ma in zan wa adalci inda wasu ba sa cikin abin wasu kuma su suke wannan kungiyoyin su karɓi abubuwansu. A karɓo mota a siyar a yi waye duk ban taɓa shiga ba bai kuma dame ni ba. Yawa kana jin shagali? Ina jin ka. Yawa duk za su yi al'amuran ta ban taɓa shiga ba ni ma kuma ba na so a shigan mun amma mutum ya ce zai shiga ba za ka hana shi ba ra'ayinsa tunda shigan ma ra'ayi ne mutum zai ra'ayin ya shiga hurɗarka kai ma kuma za ka yi ra'ayin ka shiga hurɗar kanka da kanka ba kamata ka shiga hurɗar wani abin da bai dame ka ba. Dukansu waɗanda suke ƙalubalantar ka suna cewa hajar da kake tallatawa a siyasance ga arewacin Najeriya kamar suna ganin gajiya wata bai dace ba ma a ce kai daga Kano ka ɗauko tallanta. Sai in yi tallan me sai me ya kamata in yi don ban in bai kamata in yi wannan ba wanne ya kamata in yi. Wato ba su da wani dalili da zai sa su hana ka kenan. Akwai to kai ka gan shi ne dalilin akwai wanda zai hana ni dokar ƙasa ta hana ni a dokar ƙasa ni kaɗai ne ɗan jam'iyyar APC a Najeriya ni kaɗai ne ko kuma ni kaɗai ni ne na shiga ni ne laifi sauran da suka shiga ba su laifi ba shekara nawa ne ina cikin ta ai na daɗe ba jiya na shiga ba ko yau kuma ina cikin ta ra'ayina ne nake yin ta ni na san dalilin da yasa nake yin ta kai ka san dalilin ka kuma da kake son wata jam'iyya to dan zaka tallata wata jam'iyya ko zaka tallata wani ba sai ka soke da miron wani ba sai kai tallan abin da kake so ka kyale ni ma in yi tallan abin da nake so duka dai akwai ranar ƙarshe ita ce ranar da za a je dangwali kai ka dangwala wa wanda kake so ni ma in dangwala wa wanda nake so mutum ne ya zo ce da Allah in kun ga abin da zai cutar da al'umma ko makocinka ko abokin kasuwarka kar ku ja bakin ku shiru ku haska wa hukuma don a kawo al'umma ɗauki sako daga NSA National Security Advisor Malam Nuhu Bada mai ba shugaban kasa shawara ta fannin tsaro tun da harkar tsaro tana karkashin sa ya kawo wannan abin ya ce a wayarwa da mutane kai dan Allah in zaka kalla Allah me laifi a ciki menene laifi da fa a baya kai suka jiyo kana kalubalantar gwamnatin amma wai da aka kira ka kuma sai aka ga an baka wani sabon aikin na gaya ma a baya ina cikin jam'iyyar APC tun baya tun da aka kafa ta ma nake ciki haka ne na yi mata kuma kuma na aikin da kuɗi na haka ne ai na ce cewa na yi aiki kuma ya kamata a dube ni haka ne ko kai idan kai aikin gidan rediyon ku ka zo kai wasu abubuwa na ci gaba da zai kawo gidan rediyon ka ga ogan ku bai kula da abin nan ba an yi burin da abin za ka iya yin magana to sai ka yi magana sai ka ga kuma ogan ku ya tuna har ma ya ga cewa ka yi wannan abin bari a duba maka ai ka ga ya ji korafi kaga kenan ogan ku mutumin arziki ne tunda har zai ji korafin ka kaga wannan nuna gwamnati tana jin korafin al'umma yawa mutum ne ya karye a kafarsa ya kai babansu ya karye asibiti ko gurin dori kuma yake so babansu idariya ana dora shi kaga ba zai yi ba in aka zo wannan dorin dole zai rika wash ka gane to yanzu wannan wash din muke ta yi shine aka ce to al'umma su tashi su miki a yi wa ƙasa addu'a da shugabanni akan cewa duk wannan matsalolin da ake ciki na tsaro na raye da sauransu a yi addu'a Allah ya kawo sauƙin al'amarin laifi ne to ba mu san kuma na gaba ma kuma in mun ce yau ba ma san wannan ba mu san kuma gaba wa za mu zaɓa ba mu zo mu tarar da abin da ya fi wannan har ƙara ma a zauna a tattauna a gano menene matsalar a gyara ni fa a tunani na a shawara ta a haukana. Shin kai ka gamsu da cewa gwamnatin APC ta Asuwaju tana ƙoƙari musamman ga arewa da muke fama da matsalar tsaro ganin wannan yana cikin dalilan da su kansu abokan. To ai idan za ka yi adalci kai ma ka sani ana yi din in za
za ka yi adalci ana yi. Kamar da aka yi me? Na? Kamar da aka yi me? Kai baka gani ba kenan, kai baka ce daban komai ba. Adalci fa na ce me baka gani ba. Sai ka gaya masu Ba abin sauraro. da ta yi kwata-kwata ta nan da hannunta ba abin da aka yi na kan al'umma ci gaba. Kai magan adawa ba za ka iya cewa ga abin da ta yi ba. Ai ba yadda za a yi a cikin gwamnati kwata-kwata babu abin da ta yi na kan al'umma ci gaba. Mutane ne suke korafi haka tun da ka ji abokan sana'ar kamar suna yi. Ra'ayinsu ne wannan ai suke yi. Dole akwai wanda suke so su tallata. Ko babu kuma a baya sun tallata ita wannan jam'iyyar da muke ciki. Sun tallata kuma sun fita daga can su ma sun tallata can sun tallata nan. Sun wacan sun wanan sun wacan sun wanan sun dawo nan sun dawo kuma sun ce ka ai nan ga inda suke so a yi. Ali Jita ya ce ya gayyace ka ma ya baka goron gayyata amma baka iya zuwa ba ko shin ka je baka da abin da zaka iya kare gwamnatin taka ne ko kuma To ya? shi ba dan jarida bane ba. Kawai ya bude gidan rediyon sa ne kawai na ra'ayin kansa da kansa. Ya kira wanda yake so ya tambaye shi kaza ya kira wannan yanzu da ka kira ni kai ba gashi na zo ba mun yi hira da kai. Haka ne to shi kuma na ga nasa na san inda ya sa gaba. Kai baka sani ba kuma ai ba ku san gidan jarida ta safin da ba dan jarida bane ko dan jarida ne. Ni dai a waka na can yana yi ta gidan biki to ko ka gani ni ban san yana jarida ba. Ka ga zuwa zai yi min wasu tambayoyi na a ra'ayinsa kirkire da dariya ya aka yi za a yi kaza to kaza za a yi kaza shi ne dalili. To yanzu ya ka gani ne sana'a kaza to shi ne abin da duk zai min wannan tambayoyin. Ni kuma na kila ce ba ni da lokacin in je din ko kuma a ra'ayina ba na da ra'ayin in je gun sami hira. Kaga kuma ba wanda zai mun tilas dole ko a zo a kama ni ta karfin tuwo a daddaure ni sai na je gidan rediyonsa ko gidan wayarsa na yi magana. Kada mu ga mai sana'a a gurin Gabon tunda ka ce shi Jita ba dan jarida bane ai Gabon ma jaruma ce muka ga ta juye haka. A cikin da ka ɗauko magana gaban din ita magana ta domin Allah ita ta fara yin wannan abu gidan TV din ta fara gayyata jama'a abin sha'awa a industry an ga abinta kuma na je na yi hira da ita da mutuntawa da komai. Kaga su kuma duk dama ka san yawanci abu idan wani abin sai wani ya zo ya ce dai ita wannan na yadda na aminta da wannan hirarta na san yadda take yin ta to kaga gani aka ita ma tana yi aka zo aka ɗauko ake yi. A kwanakin baya ana tare da daɗin cewa ba ka iya shiga jama'a saboda su kalamai da kai na kare gwamnati bayan Gambo Ubantani ya soke To ta. yanzu misali duk fastocin da suke Kano da gwamnonin da duk suka koma jam'iyyar APC suke cikin APC kuma suke yawon tarukan su duk za su je su yi lafiya kawai mai sana'a ne idan nasa shine za a tare ni sai a ce za a tare ni to ai mun me da ne me na tallata tallan me ne har wanda zai saba wa shari'a ko addini wanda za a tare ni to a tare ni ai mun me to yanzu an gaya ma an ce za a tare ni ai mun wani abu za ka yadda a nan garin fa nake Kano a nan aka haife ni kuma in mutum yana ji shi da zara da ba to ai kowa ma shi ne dama riga kala biyu sai da ta kirki da ta rashin mutunci kowa zai iya sawa haka ne kaga tun da zage tukuntawa ka fahimce ni burket adakawa arzai gwammaja madabu kadar ai duk wani wanda ka sani ana zara da abokanai na ne ina zuwa gurin su in busa in na ga dama a da kuma ko yanzu in ta ga dama ta kama zan iya busawa to she me duk mutane na ne to ya tare na a ce ne Wato mai sana'a ka san yanzu ko mahaukaciya yanzu a bakin titi tana tafiya ku rufe ta da duka dan Allah ka jarraba yanzu ka ga mahaukaciya a titi kawai ka rufe ta da duka labari dai ba haka bane kenan. ba haka bane ni lafiya kalau duk inda na yanzu ma fa na fara yin wannan abun fa sakon NSA National Security Advisor mai ba shugaban kasa shawara ta fannin tsaro Malam Nuhu Rubadu tun da yana kaunata kuma abin da nake yi ai to kuma ban ma fara ba yanzu zan yi Me yasa abokan sana'a ka kuke fi samun matsala da su? kamar mu shine ma abin da ya hana industry ta ci gaba yi Me kenan? shekara yau 35 da ma fara ma cewa ma yau gashi an fara yin drama tun ana yin a CTV irin wannan wanda suke na karo da goma da waye da sauran sanata tun ana tafi yau shekara 35 ka gaya min wani abu da harkar ta kawo na ci gaba wanda al'umma za su shiga su sha inuwarsa na 200,000 ka kawo min shi shine ciyaman rana ya zo ya haka taro ya ce su zo a tafi a baya kenan aka haɗa tatin suka ga cewa kamar su ba za su yi mabiyayya ba su yadda da Allah ɗaya bane kuma ya fi su na faɗa ba na jin tsoron kowa sai Allah kuma na san da wannan matsala suka zo suka yi ta agensin abin aka lalata tafiyar yanzu kuma shi kuma saboda yana son al'umma yana son yan indasirin in ni ne ba wanda zan kirawo ya kirawo su kuma ya ce a zo a ƙara yin wata tafiya a taimaki al'umma ita ce yanzu yake ta kokari za a yi kuma da izinin Allah za a yi shine ba sa so saboda ba sa son sa kuma gashi nan ko da su ko ba su yana rayuwa Wace iriyar matsala ce take damun wannan masana'antar ta? akwai ta da yawa kai ma ka riga ka sani ai duk abin da aka ce
ce ba jagoranci ba shugabanci haka ne akwai matsala wa ata sunu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce duk al'umma idan suka farraka to za a yi ta ganin matsaloli daban-daban in muka zo yau muka haɗa kanmu muka yadda da cewa wannan ya fi ni na yadda wancan ya fi ni na yadda wancan ta fi ni na yadda to mu zo mu haɗa kanmu mu kawo wa al'umma ci gaba da masana'antar da kuma al'umma da suke amfanuwa da ita in ka duba za ga industry mu mun kaga Sokoto akwai artist suna yin drama irin yaran su ko har yanzu shekara da shekaru Jos akwai yan drama cikakku Katsina akwai yan drama cikakku wannan Kaduna akwai yan drama cikakku Bidda akwai yan drama cikakku Kannywood ne fa na Kano dukan an yi magana fim duk suna ciki kaga muna da yawa amma taron sai zama mara amfani to shine ake kokarin za a yi wannan haɗin kan all Nigeria Northern Nigeria people ka gane a attractive kana fahimta ta ake so a haɗa kai a kawo abin ci gaba shi ne wasu ba sa so ga sanan da yawa kamar suwa kamar kowa da yawan su ga sanan so kake sai na ce ma wani da wani wanda ya san baya son din ai ya san kansa kuma in ta kama in zagayo in dawo in ce su wani da wani ne tsoron wani nan ne me za a yi min kura ta za a yi daga industry ko an riga ni shigowa gudunmuwan ma da na ba harkar fim na akwai wanda ya ba da ita shekara nawa muna yi duk ba mitin suke zuwa su je su haɗa abubuwa ba mutum bai ga laifinsa ba bai ga matsalarsa ba yake hango ta wani duk ga sanan mun komai wani ga ma wani abu fa da kashi yake ganin girman tsire yawa mai kuɗi fa mai kuɗi ya wuce shi